Allah mai gida ka dau danyen ka ban nunan. A radio Allah sai dai ka kasha. In ba za ka sha ba ka mayar a radio Allah. Ni ba zan sha danye ba. Kai kuka lantana wai ai ta kiran mutum ya shiru a radio Allah. A'a. Mai gida ashe ka dawo. Mun dawo a radio Allah tun ɗazu. Sannu. Yawwa shannu. Hanya ya binne. Wallahi lafiya lau. Sannu. Kai mun sha binni mun ga Kano. Ashe haka Kano yake da kyau? Mai gida. Kai a radio Allah kamar kan mu dawo. Sannu. Wallahi. Shine muka ga wannan ashan muka shebara mu shewo lemu da burodi ne. Mun ɗauki tsaraba namu. muka samu. Ga naka nan ka ɗauka. a radio Allah. Madalla. Kai To mai gida wannan ai danye ne. danye. Ya ka dau nunan ne ka ban danye. Haka sha. A'a Mu mai ai gida mun fi shan wannan. To kai ka dau wannan ka ban. Yo a radio Allah ina. Sai dai kai ka mayar musu. Kai na za mu ɗauki mu baka ja kuma ka bamu wannan. Gaskiya mai gida ba zan sha danye ba kawai ka ban nunan. To mu kuma sai mu sha ɗanya? Ni gaskiya ba zan sha danye ba. Ba za ka sha ba? Kai ka sha? To ka ban nunan nan tunda kai ka siyo sai ka sha A radio danye. Allah ba ja mu baka ba. Sai dai ka sha. Ka sha wahalar da muka sha da kamun mu samu wannan din ne? Dan Allah mai gida ka dau danyen ka ban nunan. A radio Allah sai dai ka sha. In ba za ka sha ba ka mayar a radio Allah. Ni ba zan sha danye ba. Kai kuka? To ka ije mana burodin mana. Ka ba mu burodin. Yo je ka radio Allah shin ƙara yawa. Wallahi shin ƙara yawa. Wanne za mu fara sha ma? Bari mu fara shan wannan. Bari mu sha mai shan a radio Allah.